ranka daɗe ga wanda na to da shi nan a bashi sabon tuba ranka daɗe shi na wanga ya sunanka sunana oke chuku. Oh my god. Oke chuku. Wai oke chuku. Ranka daɗe. Yanzu dai ka zo an san musulunci ko? Continue. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kai ka bata mana sunan Muhammadu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa illallahu. Ha. Illallahu. Muhammadu. Muhammadu. Continue. Rasulillahi. Insha Allah ranka daɗe insha Allah yayi kokari insha Allah saboda akwai wanda muka yi sati guda ana bashi karban tuba bai iya ba ranka daɗe to ranka daɗe tambaye shi ko suna haka so mana Yanzu wani suna kake son a sa maka? Ranka daɗe na fi son a sa min suna wanda ana kira shi Muhammadu. Tsaye. Wallahi bai yiwa ranka daɗe za a ce mu da muka da cikin musulunci kakannin mu na cikin musulunci aka haihu cikin musulunci a ce mu ba a samu Muhammadu ba sai kahiri ya zo a samu Muhammadu kai ranka daɗe do Allah samai su manya. Oh my god. Su manya mana. Na gani. Ka ce la ilaha illallah. La ilaha illallah.